danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Lokaci idan ya zo ba shakka za na bar jira, kuka nake idan na tuna wataran zan zama gawa. Allah kai kayo ni na yarda ba ni shakka, ai wanda duk ya kauce daga bin ka yayi shirka. Girman ka ya fi kowa kuma babu mai ganin ka, Annabi ne ya ganka shi kadai dan larabawa. A jini na zama tsoka da ni dan jinjiri ne, in faɗi can zauna rarrafe nake na miƙe. Daga nan na fara girma tafiyar ƙasa da keke, da ba ni furta kalma da makar tsibe a mota. Aka sani makaranta domin in yi karatu, wacce tashi lokaci ne sai gashi ina rubutu. Na gama makarantar firamare da sakandaren mu, boko na bawa karfi addini babu bita. Jarabawa ta fitowa nisa na samu kiredi, wasu nan da suka duba F9 babu kiredi, wasu ba suke ta samu ni ko duka kiredi. To a jam na samu 250 jami'a dole na fara murna nake da tsalle, yau gani a jami'a zan karanci education fannin koyar da da'a. Mata maza a tare kowa a cikin fara'a, wasu sun yi shiga ta banza, wasu gani kam a fuska, wasu sun yi shigar suwaga. Mata da maza ku jini, wasu shadda suka sanya hula take cire ni, wasu babu kyan shigar ma kayan su sanya muni. Ba wanda ya fi kowa a ɗalibai sai mai hazaka, wasu ba su yin karatu mata suke ta ɗoki ga waɗanda ke karatu domin cika muradi. Wasu na zama a hostel sun bar gida na yanci, amma suke badala kai zaman asara. Ni dai ina karatu domin ina da buri, na san idan na dage boko tana da jari. In an yi jarabawa kullum ni ne a fari, lamba 1 ake kirana a ajin mana yi zarra. Yau mun gama karatu sabo mai sa koka, wasu sun mace cikinmu wasu kora suka dauka. Daga nan muka yi sabis bautar ƙasa hakika, bayan mun gama sabis sakamakon mu ya fitowa. Yau ga digiri a hannu ta mukas digiri faranti komai da Danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora